Barka da zuwa tashar Hausa Fox TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wasu mutanen na ganin dama da gangan Al'amin ya yi wa Maryam haka a cikin shirin labari na domin ya gwada imaninta a kan kuɗi. Wasu na cewa dama can asalinsa mai kuɗi ne, domin shi ya tura Alhaji Lawan ya gwada Maryam, amma dai ku kalli wannan bidiyon da zan sa muku yanzu. Kamar yadda kuka gani a wannan bidiyon da na sa muku da ya gabata, za ku ga cewa 'yan uwan Maryam ne suka zo, wato ƙannenta, ga su nan a gidan Al'amin suna shan zarmiya. Hakan na nuni da cewa lallai Al'amin babban mai kuɗi ne, kuma su Alhaji Lawan yaran shi ne. Saboda haka idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, sai ku danna mana subscribe domin samun wasu sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.